Abbale me kuma ya ƙara faruwa? Karo na farko yau a rayuwata. An min laifi. Zan yi hukunci na ka. To meye dalilin? Sa dalili saboda ina tare da mai gida kana baro. To yanzu wani hukunci ka ɗauka a kai kenan? Ka ba sai na kashe ta ba Allah ya tsina. A'a ka yi haƙuri ka bar wannan maganar. A'a karka damu ta wuce. Malam gashi ya zo fa. Kuma wallahi gobe in sai ya zo nan wajen ko izo a rayu ko izo a mace. Ba gashi ba ma. Allah ya lamunce mishi. In da filin ne Allah mun filin nan wallahi. Me sunan ka ne? Sunana Tiki. Me sana'ar ka kuma? Ɗan kasuwa ne. Yayi. Ka taɓa zuwa farauta da ni? A'a. Ka taɓa gani na ko a matari? A'a. A sha ba ka taɓa taka tori ba. Mai gida kai ma ka sani. Ina ka taɓa zuwa farauta? Mai gida na shiga daji. An fara da birnin tarayya. Abuja na shiga yin gwari. Legas na kaɗa tagara. Nan Kaduna na zaga Kujama fada Arna. Nasara na shiga dogon dawa. Bauchi kuma mai gida da ni aka shege kafasa. Kano ce dai ban taba zuwa ba. To me yasa baka taɓa yin farauta a Kano ba? To mai gida ban taba farauta a Kano ba saboda ka gane ka san ina koyi da kai. Saboda Asawa da kuma Dagus suna tanewa da